musulmi malam in ya kulla alakarsa da ubangiji sai ya samu saukin sha'aninsa. Amma duk wanda yake nema a wajen wani ba Allah ba, kuma yana ganin zage-zagensa da surutansa shi zai ba shi dama, wallahi baya gamawa lafiya, sai dai a kaskanci a tozarci. Duk wanda ya bi hanya ta mutunci zai kare da mutunci, duk wanda ya bi hanya ta rashin mutunci to daman ba shi da mutunci, kuma a rashin mutuncin zai kare. Ku ɗauki wannan ka'ida ku ɗora ta akan kowa, wallahi haka rayuwar take. Ina jin ko ɗanka ne cewa za ka yi, ya kamata ka zama mai mutunci, ya kamata ka zama mai sanin girman mutane, mai kima, mai daraja, mai mutunci a cikin mutane. Shi ya san mutuncin mutane, musamman wanda yake neman mutane. Amma mara mutunci ɗan akuya to shine bai san mutuncin mutane. Kai wallahi wani lokacin gwanda ɗan akuya ma in ya zo ya tarar da mutane ya kauce ba su wuri. Haka abin yake wallahi tallahi. So ku yi tawassuli da sunan Allah, ya Ubangiji, duk wanda ya ci mutuncin mu ka karya shi. Ya Aziz, ya Al-Maliku, ya Al-Jabbar, ya Al-Mutakabbir, duk wanda yake fada da addininka, yake fada da masu kira akan addininka, yake izgilanci da addininka, ya Ubangiji ka nuna masa tozartarsa da wulakantarsa a duniya ka So amin, ku yi amfani da sunan nakin Allah, ku roƙi Allah, ko shi ma za a hana.